su yi mata ɗaiɗai don mu huta. Mata tana waƙewa za mu huta. Kowa zai bar talauci ya. Ko a gaban gwamna a tura. To layin banki ba. Na kuka shi ne yaron Sama abin da ya faru. Layin banki. Sani na laji ƙasar nan mun shiga haula. Ana layin banki ba ka ba mu labari ba. Layin banki ƙasar nan. Don wani layin banki a sha azaba. Wasu ma sun tattara an kuɗin. Sun kai banki za a yi shakki babu kai. Wai ya gaba zaɓe za a ba su. Ina su ne? Atiku shi ne zai sa bize. Allah ma na ko ba za zo amfani sai dan gado ya ka kai ya kace na kariyo ba Allah ko ba lai ne na muta ko kai din babu ne ya ayan mu da kuma Allah ne na muta ko wa ne na kansa yaro da ba ko wani kai ne da sai ya ne ka mori an shi take waka ta yi